idan aka samu wani a to da shi kuma an samu wasu wanda ke irin wannan harkar a to da shi ba su wani su gaba ɗaya ga dai ta za abin ta sama Allah ya kawo mu da sauki ina yake shi kuma ya to da kima shi na hukunce shi gaba ɗaya a hukunce shi gaba ɗaya ina kake akwai kwanci mashin daga ta samu kana ji nan ba duk gaba ɗaya kwanci akwai kwanci gaba ɗaya da sigi da tare ko ne a canza wanda sa ina ganin customer ne ka duba gani daga sai aji mashin sama da 40 30 yanzu mashin nan annan mashin bakwai ko mutane sun ba aje babura ne sun ba aje mashuka ne na ga yanzu abubuwan sai a hankali a shirin ma gaba da an bar bugan su a kamfani da kwanci tayoyin nan gaba daya har tanki ga can kwanci komi a can a cire har sigina kada gaba komi shikshibobi na duk a canza su babura masu jawo sun kawo ciwon gidan Allah albarka ko mu kwana lahiya muka ka alaji ina ruwanka kai wanda ka ce kara ka tauji a goma kai ya haƙi da daga shin da walme ya haka ba Alhaji akwai matsala. To, kamar ta me? Tattau muka ta. Komo na wanda yana ga dauri da komo na. Ka dame ni da na ce mata da bari ina nan zuwa. Yau party za a party dan kira na take a waya. Alhaji da yau ban taba ganin ba dan zage yarinya kamar wannan yarinya. Wannan mashin. Wannan keken. Wannan keken. Alhaji mashin wannan. Ka ce min motar yara kare yake. Ga abin da sai da komai ka ce min. To na ga shi bayanin mai. Na ga shi da wanda kwance komai ya kwance. Ka san me nake so da kai? Sai ka wani. Ka san dai ni dan tsohon dan okada ne. Mukada nayi okada da. Nayi okada a Lagos, nayi shi a Tafa, a gidan dan Kwairo. In dai magana ce ta in dai an tashi DJ. To duk abin da muka samu a ranar nan muke zuwa muka. Amma ka taba mashin din sa gaba ba. Na je wari nayi wasa da mashin, nayi okada. Kai ba maganan wasa ba, maganar ci. Ai saboda in ba shi. Din yau fatin ladidi wallahi sai na halaka. I was giving me about my history. My history. Wannan mashin din da saboda na yawan duniyar da na shine abokin na tare muka da shi. Saboda haka abin da nake so da kai. Na ga gaba abin yawan da ta wasu ta wani ni na tashi gaba. Saboda haka ma ni karshen gaban da zan tashi a cikin nan tashi. Na kama shi ne sai. Kana ji na? Ai ba kura na zubo shi ba ko? Da zaka ce a auna. Ko wannan waye kari mutum ne na tsaya wai da na ji ka ce a auna magi ka kawo min koko kallon sardiya mashi to me bambancin da magi ka san tsoho ya kara komai me bambancin da magi nawa ka siya $12,000 ka ce keken ɗinki? keken ɗinki da akwai wanda ya wanga a da daidaita dai da Allah dan kara in sai ma kawai na ma na gaji da shi ƙarar jakadu ƙarar jakadu jakadu ta yi yawa ƙarar jakadu bayar da fulogi ya ce don kudi ya fi mai abu na sayar kana na sai shafi 500 ba fa keke na kawo ma ba da zaka Alhaji kunna kofa kawai sai keken nan 20,000 na sai ma na saya kai ki mashin din ga mai dan kawancin ka saya 20,000 ta haka
13,000 ne siya ya ce kuma kulle ka san fa gidan fatin nan wanda yarinya ta ce za a yi wa ajo an sai da ya ce mana to kira wa'in ga magani ni ba sai na girga ba karo ka kira uta kai sai mu hada shi a da ni ma gama nawa ai ma wancan ma ta sayarwa ne wannan ta sayarwa ta ita ma wannan mai nasu goma to ka ga mashin nan jawamin mashin wannan ma an ma sai an jawamin kamun ma ka jawo maka bayanin mashin din nan akwai bugun gira wannan mashin din ba irin sauran mashin bane a ce wannan ma da takardu ne wancan kuma ya ga babu takardu to wani ai ni ne takardun gaba daya da jira wannan sabuwa shi a kaga wannan mashin din na gani idan kana sha'awar zuwa Saudiya helicopter zai fita a jikinta idan kana sha'awar zuwa Lagos moto zai fita a jikinta kai ma ga helicopter ne yawa idan kana son zuwa gona yawa mu zai wannan mahin na kawo ta ne a siye ta saboda mahin ne wanda muke da ita no kwalba sabon abu a kawo yanzu mashin na amma dai wanga mashin ya hawan cin da sai 13,000 saboda wanga na sai 500 sai ka ce da mu lalaci sai ka je karas kai sai ka ce da mu na san karas shi ne tunda dai shi bai wuce lalace wannan 60,000 za masa wazo biya mashin din wannan da ya kawo mashin biyu ya kawo mini na saya a kan naira 10,000 akwai kuma na kana sai ta guda na saya ke kan na wanye taho bane zai sa ya kai ka haka alhaji zan wuce da mashin ne sai mun kara alquran ko a ruwa sai ka sai da mashin din nan kara masa to mai yarinya ta ba da haka kirga ko zan siya ka bani wannan ko zan wannan a cire mu wanga tanki ya komi a ce ai mun da aka wani ya alhajin ga kudi sai kai ba san ka ba kana da ilimi ka tambaya ta kana da ilimi ka tambaya ta ayya ina ganin mu ai zauna ina ganin mu sai da kaji sai da kaji bai san haji waye mun sai da ba saboda ilimin boko da ina sakandare ne da aka ga ilimi na yi wallahi ni barka da na biya sai aka dawo da ni firamare ko ba kuma ne da turawa suka same ni da shi da ilimin ka kai hakan ba kana kai ilimi sai gidan mata ina muka biyo gidan mata gidan man da mu tafi gidan sande ma a wajen ga mun harka